Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kai mana like akan wannan bidiyo, mun gode. Duk wanda ya san ya yi thumbprint na Empower Bat-C, to ana buƙatar da ya je ya shiga profile ɗinsa domin ya yi updating na profile ɗinsa. Idan ba ku manta ba dai a kwanakin baya shirin Empower Bat-C sun zaɓi wasu wanda suka yi nasara a matakin farko, wanda kuma suka ba da damar a je a yi thumbprint, wanda mutane da dama sun yi thumbprint, kuma bayan wannan thumbprint ba a ƙara samun wani saƙo da za a je a yi wani abun ba, sai kuma yanzu suka fitar da wannan. Saboda haka idan ka san a baya ka yi thumbprint, wato kana cikin wanda suka zaɓa a mataki na farko kuma ka yi thumbprint, to yanzu suna buƙatar da ka je ka yi updating na profile ɗinka, wato ka sake ɗora bayananka, document ɗinka kenan, kamar irin su indijin ɗinka, voters card ɗinka ko national ID card, sai kuma result ɗinka. To suna buƙatar da ka je ka sake wannan. Saboda haka duk wani wanda ya san ya samu Empower Bat-C ya yi nasara kuma ya yi thumbprint, to sai ya shiga ya login na profile ɗinsa a link ɗin da za mu ajiye a description. Bayan ya yi login zai ga wuri kamar haka, inda aka rubuta click here ɗin nan, sai ya danna, wanda sai ya ɗora dukkan abubuwan da ake buƙata, sai ya sake ɗora su kamar yadda aka ɗora a lokacin cikewa. Kuma da zarar ka ɗora za su nuna maka kamar haka, wato ma'ana ka ɗora kenan. Saboda haka bayan ka yi wannan shi kenan, ba abin da aka sake yi, sai dai kuma a jira su. Wasu kuma suna samun matsala wajen ɗorawan, wato suna samun size ɗin da aka nema yana zuwa kamar 200 ne kilobyte, sai ka samu wani hoton kuma ya kai 1 megabyte ko kuma wajen 500 kilobyte. To irin wannan suna samun matsala wajen ɗora, domin idan ka ɗora wannan ba zai yi ba. To amma idan ba ku manta ba, a baya na yi muku bidiyo da kuma bayani kan yanda za ku rage wa hotonku nauyi, to sai ku yi amfani da wannan hanyar, wanda shi ma link ɗin dai yana description, sai ku duba, akwai link na shafin Empower, sannan daga ƙasa akwai link na shi yanda za ku rage nauyin hotonku, to sai ku rage shi. Da kun rage shi kun je, sai ku ga yanda za ku ɗora, sai kowa ya je ya ɗora, sannan kuma sai mu jira abin da za su ƙara ko sanarwar da za su sake fitarwa nan gaba. To ƙarshen wannan bidiyo, da fatan an ji daɗinsa, Allah ya ba da sa'a.